To da zafinta a halin yanzu fa Benjamin Netanyahu yana raye bai mutu ba domin ɗatsa zai saki wannan sabon bidiyon ciki kuma akwai sakukkuna kusan guda 3 bari mu kalli bidiyon tare da ku. חושב שאני אומרים ברשת שאתה בכלל מת, אני מת על קפה, אני מת על הארצה, איך הם מתנהגים, פנטסטי. אתה רוצה מספר אצבעות? אתה יכול להראות לנו? היית? יפה מאוד. לחיים. חושב של המסר לאנשים שיוצאים ומתאווררים, לצאת. Dai da na samu ko wannan bidiyon Benjamin Netanyahu a wurin shan kofi yake inda yake faɗin cewa fa biyo bayan tambayar da aka masa fa aka ce mutane suna ta yaɗa rumors ne cewa fa kama ka mutu sai yake cewa zaka iya irga hannuna shine ko ga ya nuna hannunsa haka dan nan ya kuma cewa zaka iya irga wancan kai tsaye dai bai ce shi bai mutu ba amma ya faɗi cewar fa yana son kofi kaza dai ya ci gaba da bayanansa sannan bugu da ƙari cikin bidiyon dai sai da ya alƙawura guda biyu ya ce fa a yau din nan fa kasar Lebanon da kuma Iran fa sai sun bambame su. A nan gefe guda kwa shugaban sojojin juyin juya halin kasar Iran fa ya ci alkawarin cewa fa lalle ilalla sai ya kawo karshen Benjamin Netanyahu. Inda ya kara da cewa biyo bayan ana yada rumors cewa fa ya mutu to ko da ma yana raye ya ci alkawari sai ya ga ya hallaka shi. Biyo bayan kashe Ayatollah Ali Khamenei to a ƙarshe dai me za ku ce tattare da wannan al'amarin da ke ci gaba da faruwa? Ubangiji Allah ya kama mana zaman lafiya. To jama'a dai kun ji Ubangiji Allah ka rusa kafirci, Allah ka rusa mana wannan Yahudawan albarkacin wannan wata mai alfarma watan Ramadan. Ya Allah, Allah ka zo da kasashen mu lafiya. Ya Allah duk wanda ya tsani musulmi, ya Allah ka rusa shi. Don Muhammadu Rasulullahi albarkacin Muhammadu Rasulullahi ya Allah. Allah ka taimake mu, Allah ka zauna da kasan mu lafiya. Ya Allah. Ya Allah wannan fitintunu da ke damun kasashen mu Najeriya da sauran kasashe ubangiji ya Allah kawo mana karshen su ya Allah duk wanda ya tsani musulunci ya Allah ka rusa shi ya Allah ka rusa Yahudawan nan ya Allah ka rusa su ya